duniya, ku dubi farkon soyayya. Na ɗauki kaina na bata, an san mu ba ma shayayya. Tana faɗin ni ne gata, an san mu kabɗin ƙauyenmu, mun yi nisa ita da miya. Ciki na da shi ne ya inganta lafiya kalau, fage na fanni na ibada ina kula malin sallau. Abinda zai sa ta dara ta ganni lafiya kalau, na ɗauki kaina na fata wurin ta ni ne dan auta. Fara kalar babbar mota ni dan talaka da yar gata, ta sanni kuma ta zaɓe ni ne nake mata kwarjiniya. Soyayya wallahi mun zuba soyayya, wajen mu koyi ake da mu saboda mun iya soyayya. Yan mata da samarin mu waɗanda ke yin soyayya, ta kai ni gunsu iyayenta, ta nuna min kannanta, ta kai ni gunsu yayyanta, dangi ni ma na kai ta. Gidan mu ta zama yar gida kamar anan aka haife ta. Ya zo garin mu zaye wani aiki, garin mu kowa ya san shi, ya saba zuwa yin aiki. Ya zo da zancen soyayya, ku ji shi tsohon dan aiki. Shamsiya wai yake hara, ashe za ya gangara. Ni Mustapha launa kofura, dan aiki bayan akara. Kamar in bace na je gunshi, da labarin nan ya zo mini. Cikin inuwar gamshi muna a zaune da ni da ita, ku sallama albaiwa ya ce da ni wai in barta, ya ce da ni basgen ƙauye ta bi shi can nesa ta huta. A lokacin tumkar hauka wuka na zaro na soka, cikin wuyan alinan yanka sai na kira mati harka, na ce da shi mati harka wallahi ruwa zai tiniya. Shamsiya duka ta ruɗe, kuka take ta dube ni, ni ma anan na dube ta sai tausayi ya same ni. Muna anan bin gane ba, ashe 'yan sanda sun zagaye ni. Ina da sauran labari, ku bi ni gayuna na gari. Allah haɗa mu da alkhairi, akwai shi tarin labari. Ni Mustapha lau dan anto na kofura nan zan huta, da ni da mamman ilfodan sai